Why you on this one? Let's go there. Wasa farin girki. Yo, waye kan ya tashi a bacci a ce aban afan mai ya kare. Suwa ke shiga daji su tare mana dukan 'yan tawaye. Waye ke kiran sallan asuba ki tashi gari zai waye. Sunanki bai taba cika in gaya miki inda namiji ya jaye. Namiji kenan da kwai da babu haka za ya dauko ya kawo. Zai bare gyada ya baki a baki shi ko ya kare da bawo. Duk inda ya je burinsa daya ya samu gare ki ya kawo. Iya hakan ma sai ki gane cewa namiji ai dan goyo ne.